Yiri hazan la gila zai kawo aka ya kawo ku yiri hazan. Kuma wakan ta min daɗi. Waka tana da daɗi, yana taɓa zuciya. Amma inda ake a yi zoomin ga harkan fuskar nan. Plus ga minus. Ka gane? Da ranar ba na yana wa amma da yake Ka ga haka? ka danna har fuskan zai kawo ki zai ƙara hutu. Kana so ka yi framing kuma da kyau. Ka ga ɗan kunnen mace ko manne? Ko haƙori ka yi framing da shi. Aka samu framing da kyau wanda ba a Ɗan kunne ko kuma gama Ok, har nan za mu ɗauka? Duka biyu ba? Duka biyun za mu ɗauka lokaci ɗaya. So da yi Eh, so da yi bayan cosmetic ya tafi da mu canja.